Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na sake dawowa dai da ku a game da yadda ake neman kiɗin waƙa kenan a sanya ne salonta yake. Bayan mun samu kayan kiɗan wannan murya kamar haka. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Mun samu quantizing ɗinta, mun samu kayan da zamu iya ɗan ɗaɗɗora mata dai kamar mu san yanayin style ɗinta, ma'ana kenan wani layi take, wani gam take na quantizing. Mun samu quantizing ɗinta pushing groove za mu ce mishi, ko kuma wanda waƙa shi ta yi ƙasa da 90 dama na ce muku pushing groove ne sunan quantizing ɗin shi. To zan mu samu muryar wannan busarta amma kuma ta wata hanya yau daban. Ya zan mu ɗora wannan muryar ne haka mu kunna ta. Shugabana. Yawwa, to za mu ga wata alama nan. Kun gani idan muka yi haka ya bada wata plus, idan kuma muka yi haka ya bada alamar hannu ya nuna ko. To mu ma nuna mana ne zai yi hanyar da za mu yi mu samu abin da muryar mawaƙin nan take cewa. Sai mu danna haka, idan muka danna zai ba mu setting kamar haka. Za mu shiga pitch correct sample. Gashi nan mun shigo nan ya ba mu wani application ne na duba yanayin muryar mutum. Gashi Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. To bakin nan ne mu muke so ko, za mu iya selectioning shi, ko kuma ba ma sai mun yi selectioning ba, kawai za mu danna nan. Kun gani, za mu ɗora wannan misali a ce nan ita ce busa. Bari mu sake wannan busa mai daɗi haka. Yawwa, gashi a ce busan mu ce wannan. To kawai zan mu ɗorawa ne, zan mu danna ne danjar mu ta dawo akan wannan busa, sai mu zo nan, sai mu danna nan haka. Muna danna gashi nan deja ya maido mana muryar mu a wurin. Yanzu zan mu kunna mu ji me muryar take cewa, me kiɗan yake cewa. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. To ya zamu yi mu gyaggyara shi, saboda dama shi ba akan tempo ba yake ba, kuma na gaya muku a farko ba da tempo yake fara ba muryar tashi, kenan dole sai mun janyo shi baya kaɗan, tunda muryar tashi ba da tempo take fara ba. Zan mu ƙara yi mishi baya don mu daidaita nan. In muka gani muka duba nan duka sun kusa hawa tempo. To sai mu yi quantizing. To yanzu kuma sai mu kunna muryar tashi mu ji. Shugabana salam alaika. To duk wanda ya fito guda biyu sai mu goge ɗaya. Shugabana salam alaika. Wannan ba wurin shi bane, sai mu goge shi. Shugabana salam alaika. Shugabana salam alaika. Shugabana salam alaika. Shugabana salam alaika. Wannan ba wurin shi bane saboda babu a saman tempo. Salam alaika da manzo ainul maradi. Saura ɗan gyara kaɗan zamu yi na wurin ƙara daidaita saman tempo. Shugabana. To babu na. Shugabana salam alaika da manzo. Shugabana salam alaika da manzo ainul maradi. Shikenan mun samu amshan mu, ba wuya ko?